Yawa, sorry, zaka dinga jin wannan karan wani background kamar iska-iska. Bari AC ne, sanyi zafi yake. Yawa, so yanzu ga wuraren series film nan. Idan kana neman inda zaka yi searching zaka zo nan. In ya bude maka irin pages ɗin nan, just cancel it and be ignoring it. Yanzu let's assume ina neman Spectra, sunan sabon 007 ɗin nan. Gaya mai Spectra. So yanzu zan yi searching, kaga ya ƙara buɗe mu wani link sai ka kulle shi kawai, kar ka damu da shi. Yanzu ga yanayin na yi searching Spectra. Idan na gama searching, kaga Spectra ɗin ya nuna. So yanzu ya nuna mun akwai Blu-ray, sai ka zo nan ka danna daidai kan download Spectra ɗin. Sai ka buɗe shi, zai ƙara buɗe maka advert. Advert ɗin zai ta nuna maka, to sai a slow. Su ma wanda suke da website ɗin, ta advert ɗin suka fi ɗan samun kuɗi. Yawa, so just in case kai naka maybe ba zai nuna maka wannan abun ba. So yanzu idan ka zo immediately after hutun film ɗin da kake nema, misali let's assume, okay, bari na ƙara refreshing saboda wannan abin ya ɗauki. Yanzu ya gama refreshing. NBA downloading so far. Yawwa, bayan yana ƙara loading, so idan ya gama loading ya yi refreshing, yau ga shi nan abun ya fita. So yanzu ina daidai wurin ƙasan hoton film ɗin, immediately after ƙasan hoton film ɗin. Ka gani? Kaga rubuce-rubucen nan? Ga wani download Blu-ray, always za ga download ɗin a nan wuri yake. To idan ka yi haka za ka iya kai right click a kai. Zai ƙara buɗe ma wani da page, ka san right click ɗin shi ma yana jawa. To sai ka zo nan yadda ya nuna ma, in sai ka yi right click, sai ka copy link address. Kana copy link address, zai automatically zai wannan simple iOS, wai simple server download manager ɗinka zai gani. Sai ka danna mishi OK. Kana danna OK, sai ka fara start, sai ka yi starting download shi kenan. Kaga film ɗin yana da ma'anawi. So idan ka fara downloading shi kenan. But meanwhile, idan kana so da kai right click, ka je copy link location, ya dinga nuna maka link ɗin film direct. Ga yadda za ka yi nan, za ka shiga internet download manager ka, ka shiga option ɗinka, immediately a nan wurin ka je under general link, ya ne ka adin wannan, automatically start downloading of URL, place to clipboard. Yawa, okay, shi kenan. So anytime da kai copy na abu, automatically zai gani. One thing da na wannan ɗin kenan. So I think yanzu bari mu nuna maka yadda ake downloading kuma in case daga series website and site and series any series kenan. So let's assume ina so in downloading 24. Bayan 24 na loading, a ga ta bude maka advert ɗin nan, sai ka haƙuri ba ka nuna kullu su kawai. Ni ban ma damuwa da sauran, an riga na saba. So yanzu zai buɗe mana 24, duk kasa network ina kam, sai a hankali. Buɗe mana. Yawwa, kaga 24 nan ya buɗe category. So idan ya zo mana wurin, idan ka je kasa gaba ka ga sunan film ɗin ba, sai ka zo mana wurin kan 24 ɗin, ka ƙara clicking. In kai clicking zai ƙara buɗe pages. Idan ya buɗe, ga inda 24 ɗin yake, ga nan season 1 misali. So abinda ne nake yi idan ina so in downloading dice, kawai after ka yi setting wannan IDM ɗin yadda na nuna maka, da ka zo ka danna nan wurin, subhanallah, yawa, sai ka copy from number 1. Kana so ka copy ɗin su da yawa na irin da yawa na ka fara daga episode 1, sorry, ko ka fara ta ƙasa zai fi. Yawwa, saboda copy ta kasa bai da wani wahala, za ka iya in such a way that ba zai affecting, ba zai baraka hada da wannan download ɗin ba. Sorry, sanye da zan yi ba ma yayi, amma yan yawwa haka. Daga baya ka gani sai kai control C, kana control C duk episode ɗin za su nuna a cikin download ɗin naka, kawai sai dai kai checking all. Idan kai checking all, ka gan su nan duka sun gani,
already za kai downloading kana downloading shikenan ba ruwanka da wani stress da sauransu ai na ganin shikenan wannan zai isa komai da komai already we're in stopping.